babban magana ke in kace ni ina ban dari kashe huna a martijani sai a ce shikenan ko ma kai mutumin kirki billahi ladhi hi awarika amma in kace ani ba wata dariqa nake bi musulmi ne kawai da bin annabi an tahida kai da karba an karaba ganin ka da haka suka kashe duk wani musulmi da yake da ilimi suka kare da shi suka bar mana waɗannan da suka zo suka bata mana addini kuma kace yoyin wannan mutanen ba za a yi magana su ba yayin ba a yi magana su ba har ba dan addini ya gyaru duk tsahe-tsahen da kake ji ana da Qur'ani suka koya in ka ga dan damfara cikin su ne in ka ji mutun ya zagi annabi su ne a tarihin duniya musulmi ya zagi annabi su ne ba fa wannan bane yanzu ne wannan da kake gani tun daga fil azal malaman su ne ake kashewa shekara 600-700 sune suke wani yace ya zagi annabi wani yace shi Allah ne a yanka shi wani ma ba a samu yanka shi ba haka za wallahi sama da mutum 400 cikin sufaye da suka saki magana wani ya zagi Allah wani ya zagi annabi a kashe su wannan abin da hugga Abdul Jabbar ya ba shi kade bane a rubuce da tattafan sa haka take cikin da wannan kadamtai sama da mutum in aka ce he ka rubuta iya adadin sufin da aka kashe to billahi baka iya rubuta he dai kai littahi ka samu kamar shekara biyu kana ta nazari kuma sun san haka har yanzu ba a taba kashe wani ahli sunna kwaya daya ba kuma sun sha kai karan ahli sunna din su ce wani zindiki ne har irin su Imam Ahmad sun yi karan su suka ce sun zagi annabi ya zo to dama a lokacin saraki ne sai a ce zo ga malamai sai a tara maka malamai ka kare kanka to shi ya kare kanshi Ibn Taymiyyah suka ce zindiki ne aka tara mishi mutane yace to ko aka ce to gashi ko da zindikancin suka ce ya ce ba a yin istigasa da annabi ya dingi ka hadisai aka ce a wannan ya da hujja ya tashi su kuma daga an zo da zindikancin daga an kawo su aka ce wannan zindiki ne in aka zamanar da shi aka ce to kare kanka ba daya da yadda